bakin cikin ma baya misaltu, saboda na sha faɗa a midiya, a gida, a ko'ina cewa shehu ibrahim masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk matsayin da Allah ya bashi yau, shi masoyin soyayyarsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bashi. Bai taɓa cewa shi Allah ne ba, shi ya bi sunnar ma'aiki ne. Saboda haka idan ana faɗar irin wannan, to wani lokaci nakan yi kuka ya hana ni bacci, saboda wasu suna can suna jawo masa zagi, bai ji ba bai gani ba, mu kanmu ba mu ji ba mu gani ba. To sunana umma hani ibrahim. Sunan mahaifiyata Sayyada Bilkisu Abdulmalik Ibrahim Ata Okene. Sunan babana Shek Ibrahim Abdullahi Inyas daga kasar Senegal. An haife ni kuma a kasar London 1963. Wata ta zo haihuwa, babanta na can, aka ja aka haife ni. Da aka yaye ni aka bar ni a can. Bayan shekara 6 na dawo Madina, babu mai ce a dawo da ni, na zo na yi karatun Kur'ani. Na haddace Kur'ani a shekara 1976 bayan wafatin babanmu da shekara 1 kenan. Na dawo Najeriya bayan wafatin babanmu 1977. Da na zo Najeriya sai mamata da kakarmu wacce ta rene da wacce aka bar wani ta yaye ne, Hajiya Amina, sai suka yi sha'awa in dan yi boko ko yaya, saboda yanayin rayuwa ba a san inda za a kai ni aure ba. So na yi karatun boko amma kaɗan ne na koyan rubutu, kawai primary na yi. Bayan primary abinda aka da sai aure. To irin aure irin namu na can aka yi min, ban ma san waye mijin ba, an dai kira ni kawai an ce min an ɗaura min aure, ban ma taɓa ganinsa ba. Na yi shekara 27 tare da shi. Yanzu bana zamana a Kano na kai shekara 40. Na ji mun shiga na 41. Malamanmu da suka karantar da mu sunansa su biyu ne, akwai Ahmed Mahmud Ul-Rabbani, akwai Abdullahi Ul-Rabbani. Su biyu ne a wajensu muka yi karatu a can Senegal. Daman karatu dai daman da za mu fara shi yake biya mana farkon biyawar. To na yi karatu a wajensa, dalilin yana nan da ransa na fara karatu, kuma yana bibiya, yana kiran mu, na kake ka zo ka karanta, ka yi rubutu, ka je ka nuna masa. Ya rasu 75, mu kuma muka haddace Qur'ani muka hatama 76. Saboda haka babu sauran karatu da muka yi a gaban shi. To lillahi alhamdu, shehu ya nuna mana mu yi karatu mu karantar, mu yi biyayya mu tarbiyantar, mu yi rike addini mu koyar da addini. Shi yasa tun da na yi aure 1980 na zo Kano, tun daga lokacin har kawo haka ina koyarwa karatun Kur'ani. Har yau ina yi, yanzu har yayana sun girma, na fara karantarwa a kan ƙannaina, har ya zo kan 'ya'yan mijina, har ya zo kan 'ya'yan makauta, har ya zo kan 'ya'yana na cikina. Walillahi alhamdu, har suka samu Kur'ani, suka haddace Kur'ani. To har yau dinnan da nake ma magana ina karantarwa na Kur'ani. Muna karantar da littattafan shehu Ibrahim duk juma'a a gidan nan. Amma littattafai in neman ilimi ne, to a wajen mijina ne, Alhaji Usman Bashir. Makaranta na a gidana yake, tun da nake ban taɓa ginawa a waje ba. A gida nake karantarwa due to Kano. Sanda na zo mata dai ba za su fita waje ba, suna
su bude nasu makaranta ko menene at my age. So shine har yau kuma yana jikina na yi, amma ina fatan zan bude nawa very soon insha Allah. Suratul Kafi, Suratul Baqara. Haihuwar fari ba zan taɓa manta da wannan ranar ba, tunda mu aure da aka yi mana muna yara baka ma san me auren ba, amma haihuwar fari na shine wanda na fi farin cikin da ba zan taɓa mantawa ba. Mutuwar mahaifinmu da mutuwar mahaifiyata da mijina, abu uku nan ba zan taɓa mantawa ba. Abin da yake sa ni farin ciki in ga kawai ana karatun Kur'ani, ga kawai matasa suna bin addinin musulunci da sunnan ma'aiki. Abin da yake sa ni nake damuwa sosai shine zamani ne ya kawo wani irin lokaci suna kawo mana abin da ba daidai bane a cikin failanmu ba. To duk lokacin da na ga an kawo zagi da rashin su kawo abin da ba shi Shehu Ibrahim ya karantar da mu ba, gaskiya yana bakanta min rai. Bakin ciki, saboda bakin cikin ma baya misaltuwa, saboda na sha faɗa a midiya, a gida, a ko'ina cewa Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk matsayin da Allah ya bashi yau, shi masoyin soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bashi. Bai taɓa nuna kansa ba, bai taɓa cewa shi kansa ku zo ku so ni ba, bai taɓa cewa shi Allah ne ba. Shi ya bi sunnar ma'aiki ne, saboda haka idan ana faɗar irin wannan, to wani lokaci nakan yi kuka ya hana ni bacci, saboda wasu suna can suna jawo masa zagi, bai ji ba bai gani ba, mu kanmu ba mu ji ba mu gani ba. Babu wanda ya taɓa ji daga bakin ya'yan Shehu Ibrahim, jikokin Shehu Ibrahim, janibinsa gaba ɗaya da manyan malamansa nan wanda suka shude da wanda suke nan, wanda za su ambaci irin wannan. Gaskiya ina gaya wa ya'yana da muridai, sukan tambaye ni ta nawa ce. Gaskiya ban san ni ta nawa ce ba, amma littattafan shehu ko kwace ya'yan shehu 77 75 ne, mu 75 ya bari. Ni matsalata ni ba ma abociyar ci bace sosai, shi yasa ba ni da ma favorite food. Kawai dai banni da ƙananan junk food, ƙananan ciye-ciye. Burina gina makaranta babba wanda zan karantar da mutane Kur'ani. Babban burina kenan. In shiryar da mutane yadda babanmu ya shiryar, mu ma mu ga mun yi. Yayana na haifi yaya 10 tare da shi, masha Allah, amma guda ɗaya ta rasu, saboda haka ya banni da ya'ya 9, mata 5, maza 4. An yi dole tunda Senegal ba mu da wannan lokacin gaskiya, saboda tsantsan karatu ake yi, ba mu da lokacin wasa sosai. Abinda zan iya tunawa ma iya wasan da na yi bai wuce sanda na shiga makarantar boko ba, kuma bokon ma ban daɗe ba, shekara 4 kawai na yi na gama primary, saboda irin promotion da na riga samu albarkacin alkur'ani na yi shekara 4 kawai na gama, shekara 1 na yi aure, shikenan ba wani batun wasa kuma.